Dan almajiri Allah ba mu ruwa mu sha. Wairi! Hakuri. Sadaka! Dan malam. Na? Hakuri aka ce. Ni ba zan haƙura ba. Wallahi tallahi yunwa nake ji! Dan malam. Na? Zo. Kai ta baka hakuri ba ka hakura ba. Allah shi karba, Allah ya biya. Wa zai ba shi ruwa ya sha? Wa zai ba shi ruwa ya man almajiri yana bara. Dan almajiri yana bara. Dan almajiri yana bara sannan. Wairi! Sadaka! Anya ko akwai mutane ma a gidan nan? Dan malam! Wata da shi mana, ba za kwanta na kwanta. Wallahi ba ni na zo ba fata ce ta kawo ni wallahi Allah. Sai babba yau dawa ta yi nama.